abuwa zai fara abuwa sai manzan tsira hakuri sai baban zara daga an cuta wajen kubura neman abuwa zai fara neman abuwa zai fara ya kan magan nelin ba dan neman suna ba mai hali mai kyau haske ya fice rana mai hali mai kyau haske ya fice rana manzan Allah da manzan Allah da ya rasulillah ne balla me dallahi ya rasulillah ne balla me dallahi ya rasul madad tamami annabi ya rasul madad tamami mai son manzo ne bisa ba a can mai abin da ma halittar kansa har san bai har san ba mai makamai gaishe da mai ya tabbala mai annabi ya rasu da badalin tamami sannan za a yi biyayya sosai domin san shi ne jiban biyayya sarfate sabon nutsuwar da zuciya ta ƙara da soyayya amma ta masu da ba ainihin da ibi wanda ya rasu da badalin tabari Don't go.